Kar ka saba da yin kyauta ko aikata aikin alkhairi da nufin a rama maka. Idan ka saba yi don mutane su rama maka, to duk ranar da ba a rama maka ba, za ka ji haushi. Amma idan ka saba yi domin Allah, ko ba a rama maka ba, babu abin da zai dame ka, domin dama ka yi ne domin Allah ya biya ka, ba mutane ba. Wassalamu alaikum. Sunana Muhammad AC daga AC Islamic TV.